مديح نبي الله أزكى التعبد بما هذا من فضل. da sunan kamar ruwa da kankara rabuna makajin iska kai kai walƙiya kai ya hajjali kai ci da cikin ikonka baka misaltuwa ko kwatantuwa ma bare a ce da kininka tabbas ɗayantuwar ka gurin bayi babu wanda zai iya sharhi Allah ka ƙara irin salatin ka rabugun haskenka wato muɗar samun mai afuwa rangwamansa sai an bika sirajal munir wanda ya kaka gida cikin sunanka nake so kawa dan alfarmar da ke a suratu fatih sa'alinsa ciki zalzalalu duka shaida ina kaunar su da ashabu kaf ya Allah har a yanzu babu kamar su kamar Abubakar da Umaru da Usman da zakin nasu ba wanda ke da ɗan da ɗaya sai wanda ke da datti a ruhi Maula ya shak sharifi mun gode da ilahu ya zaɗe ka har yan manuniya mata nuna zulkamali ya zaɓe ka ruwan faɗar ma'aiki du an shaida maula ya sai a gidanka fuskar ka wanda du ya kalla ya san akwai kamalin farhi salamun alaika fitacce girman ka zan faɗa in ka salamun alaika sananne na je ka ne a kowace sura salamun ala shahararre taken ka har cikin attaura injila akwai ka zabura ma an faɗe ka sirrullahi na duba sama ne na duba kas wallahi babu ɗan da ya kai ka har amma can jamar al'arshi ma rabbu ya kafe sunanka kai ne kadai na san kai tasbih kana cikin ummunka sannan kai ne ka bari shi kowa ma tun a alimul arwahi kai ne ka gane kanka tun adam na tsakankanin waɗi kai aka bai amintaccen birni na gani a suratul tini kai ne Allah ya cewa kai ɗaya ne mai matabbacin addini shine ya sa Madina wajen gaishe ka naga har na birnin Delhi ta yaya ma'aiki za a biyan ta ka gashi kai ne tushe na samuwar halittu ga alkhairin ka ko ina ya nashe sannan ka gyara tarbiyyar kowa da ta ko ina ta rushe imamun mubin zancen nan hadisan ina da sahihi girman ubangiji gun bayi kai ka tabbatar masa nuru ka zama ahmadu gunsa gabayi kuma amudu shakuru Allah ya tabbatar wa duka halittu su ce da kai mukutaru sannan ma'ajiyar Allah ma duk na wajen ka kanzullahi kuma ya ce da kai yardar Allah tana cikin yardarka sannan ya ce da kai izzar Allah tana cikin izzarka bayan ya ce da kai zancen Allah yana cikin zancenka yaji ya ce da kai ma sakatare ma'ana wakilullahi kai ne ya ce da kai duk wani mai son shi to kawai fayar suka inda bukatuwa gun Allah ma nawa bai wuce a rike ka ta yace biyayya gunsa kawai ita ce biyayya gunka duniya da lahira annabi kai ya kira habibullahi